ce muku kun zama kainuwa. Matasan nan yayo bai tuka akan ku muke sabon jini. Mahmud Yaro naku ne yake muku wakar sabon jini. Sarki mai duniya sabon jini, kai na roƙa kare ni share yan bannaye sabon jini, ka ƙara salati gun sayyidin mukairil anbiya sabon jini. ango na Khadija baban Fatima shine manzo mai gaskiya. Matasan nan ya sabon jini, matasan nan ya sabon jini. Na ce muku kun zama kainuwa. Matasan nan ya yau bai tuka akan ku muke sabon jini. Mahmud Yaro naku ne yake muku wakar sabon jini. Matasan dan ya mata mazan ku zanwa bai tuka Sabon jini, ya ba muku na ya Allah tsare ku yan kambun baka. sabon jini, Matasan dan ya ai dukkanin ku na son marhaba. sabon jini. Kuna da amana dan na gani akan ku fasanni ban mantuwa. Matasan nan ya sabon jini, matasan nan ya sabon jini. Na ce muku kun zama kainuwa. Matasan nan ya yau bai tuka akan ku muke sabon jini. Mahmud Yaro naku ne yake muku wakar sabon jini. Matasan dan ya aikun fito da kyan halaye. Sabon jini, Hali jarin mai shi na kuni shi na birge ni. sabon jini, Matasan dan ya sabon jini abokan tafiya. sabon jini, Mazan mu da mata waze muna korin tarbiya. sabon jini, Abun magiyan kukugun ka zama amsar tambaya. sabon jini. Matasan dan ya sabon jini na ce muku kun zamto kainuwa. Matasan nan ya sabon jini, matasan nan ya sabon jini. Na ce muku kun zama kainuwa. Matasan nan ya yau bai tuka akan ku muke sabon jini. Mahmud Yaro naku ne yake muku wakar sabon jini. Matasan dan ya sabon jini. Matasan dan ya sabon jini na ce muku kun zamto kainuwa. Matasan dan ya yau bai tuka akan ku nake yi sabon jini. Mahmud Yaro naku ne yake muku wakar sabon jini. Matasan nan ya sabon jini, matasan nan ya sabon jini. Na ce muku kun zama kainuwa. Matasan nan ya yau bai tuka akan ku muke sabon jini. Mahmud Yaro naku ne yake muku wakar sabon jini.